bari. Shi da ka zo da kididi? Ai nan zan hau mota domin kuwa ta fi sauki. Kuma an fi sauri. Can fa sai ka jira ta cika. Tsakanin arha da tsada bambancin kaɗan ne. Nan ka san motar wa ka hau? Ya kamata a ce Malam Yado ka je tashar kawo ka hau mota. Nan ka san motar wa za ka hau? Na san motar da zan hau mana Gov ne ko Sharon? Ba haka ba ne. Wanda ka je ka hau mota a tashar kawo. Za a rubuta lambar wayanka, za a rubuta adres ɗinka. Sannan direba an san waye shi kuma direban daɗin ƙarawa ma. Shi direban fa ba mai ganganci ba ne kuma an san daga inda ya fito. Yawwa, saboda haka yi kokari ka je ka hau tashan mota a tashan kawo. Malam Yado, domin kwanciyar hankalinka da na iyalanka da na yan uwa da abokan arziki, ba za ka saya ka tafi kawo tashan kawo wanda ya kashin Abubakar Ciyaman Labase. Maza ka saya ka tafi. Lalle na Rabi. Na fahimci maganar ka. Yau. Ai ko lalle da ka yau na daina hawa mota a bakin hanya. Yauwa. Yanzu nan zan garza ya kawo. In tafi tashan kawo wanda take karkashin Abubakar Ciyaman Labase. Domin kwanciyar hankali na da na iyalai da na yan uwa da abokan arziki. Masha Allah. Ka gode. Yauwa. Ikon Allah. Kaga nan da nan hannun. Oyoyo, baba, ya siyo mana lemu, ya ɓoye a hula. Oyoyo, baba, baba ya dawo. Hello? Ai har na ƙara so wallahi. Na san za ka yi mamaki. Kware kuwa, nan tashan kawo na je na hau mota cikin kwanciyar hankali. Wallahi ga direban na tafiya a tsanake. Kai, barin gaya ma, tsakanin fatsada da arha kaɗan ne. Ka san bambancin da ka hau a hanya? Naira 75 ne bambanci. To kwarai kuwa. To bari ka ji, da ku da 'yan uwa da abokan arziki duk wanda zai hau mota ya bar Kaduna, ka gaya mai lalle ya je tashan mota ta kawo wanda take karkashin Ciyaman Abubakar Labase. Kwarai kuwa.